duk yawan sallaki duk yawan ibadarki idan dai zai ce ki yi ba za ki yi ba to ba za ki taɓa burge shi da komi ba. Kuma wannan shine abin da ba kya bukatar sai kin yi nafilar dare ki roki Allah ya sa mijin ya zama wane ne ki ce ayi wa'azi ki danna masa, duk wannan ba za su kai komi ba muhimmanci sama da kawai idan ya ce ki yi, idan ya ce ki bari ki bari, idan kin san yana son kaza ki yi, idan kin san baya so ki bari, shikenan. Da wannan ne na Aisha ta ji daɗin zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ai ba kawai saboda ita sunanta Aisha bintu Abubakar ta samu wannan matsayin a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, ta iya zama da shi ne. Tarbiyyar gidansu abinda ta gani kenan wurin mahaifiyarta Ummu Ruman da babanta, sai ta zo tana dabbaka irinsa a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama duk abinda manzon Allah ransa zai ɓaci to ita kuma ba za ta taba kwana da farin ciki ba. Ta yi ɗan laifi wanda bai kai wane ne ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ta garansa ya ɓaci, ta ce tubtu ilallahi wa rasulihi, na tuba ga Allah na tuba da manzon, me nayi? Haka take yi, in dai ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ransa zai ɓaci to za ta kiyaye. Idan kuma ta san Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son abu kaza to za ta gama iya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son tsafta, za ta yi kokari ta yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son gyaran jiki, za ta yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo ya zo ya same ta, ta sai warwaro, ta sai abun wane ne, yace mata daga ina kuma na Aisha? Tace ishtaraituhu atazayyanu bihi lak, na saya ne saboda maka ado da shi. Duk abin da ta samu kawai ta burge Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya murmushi. Wannan shine dadin zaman. Don haka ki binciki me mijinki yake so ki yi, kai kuma ka binciki menene abin da matarka take nema wanda Allah ya ce ka bayar ka bayar. Wannan shi yake dore aure.